baka subscribe ba, idan baki subscribe ba to maza a garzaiwa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararwa ta yadda ko da yaushe da muka dora sabo dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana cikin kusan lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan zan bayar da sabuwar hanya ce na za ka kalli bidiyo kyauta. Wato a cikin YouTube. Wannan kana wato kamar yadda kuke gani za ka shiga cikin YouTube din kan kamar yadda kuke gani haka. Wato muna cikin wannan sabon ya haka kamar yadda kuke gani haka. Idan ka zo za ka zo ka bi bidiyo je haka ne kamar yadda kuke gani. Idan ka bi bidiyo kamar wannan bidiyon haka idan na shige ka yau kamar yadda kuke gani na shige wannan bidiyon ka sani tana tsacin idan ta buɗe je za mu je mu kwatanta mun kunni da kunni ka sani tana tsacin kamar yadda kuke gani bidiyon ya buɗe haka za ka zo ga inda aka rubuta fili shaidu na wurin za ka zo idan ka nuna alamar wannan ga kuma wurin mafi akasari akwai wanda sun da rakatar da nasu domin gyarawa yadda bidiyon zai shigo cikin wayar ka direct idan ka danna bar mu gwaji haka idan ka danna haka idan ka danna shi haka za ka ga an gudu ma sai ka zo ka shiga nan wurin idan ka shiga nan wurin ka ga mai wurin wajen yadda za ka je ta sani haka yanda za ka ɗauko mai nau'i wato mai haske ko kamar haske za ka zo sai ka danna nan wurin yadda saboda bidiyo akwai mai nauyi kuma akwai wanda bai da nauyi kenan idan ka ga mai nauyi ne za ka ɗan rage mai haka nauyi sai ka yi downloading in shi shigo cikin wurin ka bara ba ta lokaci ba kamar yadda kuke gani za ka zo idan wannan abin naka a haka shi kenan kuma mun danna shi zai buɗe mu ta wata fuska ne haka kamar yadda kuke gani da wannan da yake ba ƙarfin ne ɗauki da kamar yadda kuke gani za ka zo sai kunna shi haka kaga yanzu ka kunna sa haka yanzu shi kenan lafiya lau insha Allah yanzu ka kana duka za ka zo ka nannana duka za ka kunna sa sai kamar yadda kake gani idan ka kunna insha Allah ga shi nan kamar yadda kuke gani yana downloading zai shigo cikin wayar mu wato da ya gama downloading insha Allah da ya gama downloading idan inda za ka zo ka tsara sa za ka zo ka shigo nan ne sa ka sai ka zo ka tsara shi dai kyau wannan bidiyon kamar yadda kuke gani nan wani dumin yi downloading din su ne kamar yadda kuke gani ko ba mu da laka muna iya shiga maka da su duka a kyauta ba tare da ɓata lokaci ba mun gode kada ku manta da nan subscribe sannan ku nan alamar karara da zarar mun dora sabon bidiyo za a sanar da ku.